الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الرجل يتزوج ولا يفيض لها فيموت على ذلك. باب نزول متن يدور أولي دمتي بيقدر أدد صداك الذي باير با سيكما يموت بسارد إتبا معنى كافين تتاريكين أما أن دور أولي بيتي زنباد صداك كذابا أنسا صداك النار كما كافين يسارد إتا سيموت kuma yake hukunci. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, an Sufyana, an Firas, an Al-Sha'bi, an Masruq, an Abdullah. An karbo daga Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah karamsa, da yace annahu su'ila an ar-rajul تزوج امرأة فمات عنها. أنت بي عبد الله بن مسعود الصحابي الجليل دغري ده متمن دي اورمتي سي موت ولم يدخل بها يسارو ده اتبا ولم يفرض لها بقدر غا ابند زنباكي بسداكي دي yana nan amma nawa ne bi fada ba. قال فقال عبد الله سي عبد الله بن مسعود يبار فتاور چوا لها الصداق za biyata sadakinta wala hal mirasu za ta gaje shi wa alaiha al idda za ta yi ta kaba guda uku kenan. Fa qala ma aqilu ibnu sinan al ashja'i sai wani sahabi na zaune shi sunan shi ma aqil ibnu sinan al ashja'i sai ce shahidtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama قذافي بالروع بنت واثق بمثل ذلك ايتي نا حضرت وجه منظر الله اجكين كسان وتا متا سوننتا بالروع بنت واثق حكى منظر الله يقول فتوند عبد الله مسعود يفدا دين حكى منظر الله يي حكمي معنى امتي يا اورمتي اكو صداقي دوله زي بيا اما بيتي صداقي دوبو كذا بني كما كافين تداري سي رسول za a bata sadakinta za ta gaje shi kuma za ta yi takaba. An fahimta? To sadakin nawa za a bata tunda bai abin nan ba sai ai me sai sadaqul misli. Majawa? A'a, me yace? Me yace karat me yace gashi gaban ka faqala daga faqala wannan magana da ya fada ta ne yana shakka ko ya fada ne kai tsaye ba lallai bane ya fada ba fatawa aka yi masa zai iya ce naji manzo Allah fada zai ba da fatawa. فقال ما أقل ابن سنان الأشعري يتنينا هل رسم ذو الله بن دي فتاكين. شكينا يو عبدالله مسؤول يا إلي فيكينا يا إلي فيكينا يتي لاح الصداق يبارا فتواكي صحيح yace Abdullahi dan Mas'ud sunan ana da su zan yi ijtihadi kaina ban san sai ce zan yi ijtihadi da kaina ban jiyo daga manzon Allah ba amma zan yi ijtihadi zan fadi ijtihadi na amma ta mun karanta ana ai magana ana tambayace la hasadaku wa alaiha almirasu wa alaiha alqab shikenan magana ta kare
da sai a jira a tambaye shi haka ka jiyo daga manzon Allah yace a ijtihadi na ne ko ko na jiyo daga manzon Allah to shi ba ta sadaki sadaqul mithli ina ma na sadaqul mithli irin ha irin matsayinta darajarta to ashe akwai bambanci tsakanin mai darajar matsayi mutane cikin matsayi ko ko babu duk mata iri ɗaya ce to me yayi ma'aunin matsayin yanzu kuna ba kyawun muhimmanci kenan ku duk ce ok in yi auren mummuna da kyakkyawa don haƙƙin su ɗaya ne haka ne mana haka ne yadda aka zauna aka ta fama aka ce ai kyaudin arziki ne Allah ya bata to ya za haramta mata morar arzikin da Allah ya bata lafiya ba arziki ba ilimi ba arziki ba ne kaza kaza ba dangantaka da kudi duk ba arziki ba ne ba to shikenan sai a ce duk mace ɗaya ya aure kyakkyawa ƴar kaza ƴar ya je kuma ƙauye aure wacce take kaza kaza kata nan dai kamar sannan muruci sa'annan sai a ce duk haƙƙin su ɗaya ne haƙƙin su to shi a ce tunda duk sun zama matan aure shi eh matan aure ne duka za ta yi girki za a je girki ta za a je kaza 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 amma su kansu malaman malikiya suka ce kowa ce ta ita kyakkyawa ce mummuna ce mai dagata ce mara gata ce tunda matan aure ce za a raba mata girki ko tana lafiya ko tana haila ko tana menene za a raba mata girki ta a bata za ta yi girki zai je gidanta zai komai na jin na hira da komai da komai suka ce amma saduwa ba wajibi bane a kan shi sadu da ita ba mecece hujjarsu suka ce saduwa na yiwuwa ne in sha'awa ta tashi in babu sha'awa saduwa zai yi ba zai taɓa yiwuwa ba to a nan an bambanta tsakanin macen da ke iya ta da sha'awa da wacce ba za ta yi sha'awa ba ba haka ba ne ba haka ne namijin mace matarsa ta yi mishi awa sai ta nuna mishi ga inda abu yake kuma bai fita duk da jikinta ya bai fita sanin wajen ba da rarrashi da tashi hankali da fada da komai ne ne to amma in babu sha'awa abu ba zai taɓa yiwuwa ba to shi yasa matarsa da ke yake da ya kalle ta sha'awa ta tashi take iya tayar masa sha'awa ba daidai take da matarsa da ba za ta iya tayar masa sha'awa ba ko daidai ne duk haƙƙin su ɗaya ne akwai bambanci kyau arziki ne lafiya arziki ne ilimi arziki ne kaza ko duk wayannan arziki ne Allah ya ba mace to sai a ce tunda tana kishi da kaza duk wannan arziki ba za ta ba ta da daman ta more su ko wajen fassara da Hausa da muka nema ya aure ƴar masu kuɗi mai wadata mai kaza kaza gidansu ba abinda suke ci sai kaje gidan gona sai ya aure ta ba abinda zai ta bata ba kenan sai kuma ya aure ƴar talaka su kuma a ƙauyensu mai suke ci rama da mai da zogale da suke ci to sai muka ce yanzu za a yi ɗayan abu biyu ko ne wannan mai cin rama da zogale za a yi mai za a ɗaga darajarta za a ɗaga darajarta sanadiyan wa ashe ba dai suke baki ɗaya ne to sai a ce a sai a yi musu daidai wannan ita ma zai ta zo ta ci zogale sai aka ce za a yi mai za a ka za a yi mai kenan ba za a daidai ta ba za a kaskantar da za a sauko da ita masifar kishiyar ta su kumancin kishiyar ta ya shafe ta amma wacce aka ce za a daga matsayinta ai ba dai suke ba me albarka wa zalunci ko sai ta yadda an bata yadda ba hali ni ka gani gidanmu yadda ka dauko ni ai ka ga gidi dama da ka dauko ni gidanmu Dubai aka ja ka so komai aka cika maka gida ba ka gani ba shi yasa zai amma wannan da ka kawo da ba za shi kisu aka kawo da ba
sai ka ci gumi da ita in zaka bani abinci na ka bani baka baka koma da ni gidan kuma a gani wanne ne zai zaba قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن ابراهيم عن علقمة عن عبد الله مثله babu khutbatin ne wannan duk wayannan maganganu duk a aikaci ƙarya ne wallahi kowa ya san gaskiya kuma kowa ya san me zai yi ya samu kanshi kuma kowa ya san me zai yi ya sa kanshi cikin rigima sosai ya mutum ya gwada mana ya gani sadaki ma da zaka zo zaka biya nawa zaka biya akwati ma da wannan da zaka aure shi akwati nawa ka kawo wancan fa ai gaskiya sunan ta gaskiya ko babu khutbatin nikahi ba mun kawo muku magana sayyidina Umar ba da aka ce gidan manzo Allah ana nan suna nan Aisha da suna nan Hafsa ana nan ana ta fama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo zai mai yar safara yace ki karki daga ta Aisha ta fi ki kyau mana ita za ya jure ma wani abin ta ke kuwa fa gaskiya ake ne mai ƙarya zai maka su ƙarya ne qala hadathana hisham ibn ammar qala hadathana isa ibn yunus qala hadathani abi an jaddi abi ishaq an abi al ahwas an abdullah ibn mas'ud qala aw jan buga misali mun akasa ne kashi yana auren yar masu guri mai hali daga baya je auren yar kawai ba ta ba zai ta bayyuwa haka ba talakan za a fara aure lokacin ba shi da komai talaka ne abinda zai iya kenan sai daga baya zama dan siyasa ko dan kasuwa shi ya samu kuɗi to yanzu ne yake ganin ga irin wacce ya kamata shine ake cewa ta farko ruwan kashe gobara kenan in gobara ta tashi sai fiye wata duk ruwan da aka dauka lokacin ya girma yana bukatar mace duk abin da aka ce mace ce sha'awa take ba shi ladan noma to sai ya aure ta to kwana biyu ta rike mishi rayuwarsa ta haihu daya biyu tana nan haka nan da yadda ya santa yanzu ya samu kudi ya shiga siyasa ya samu kudi ya yi kasuwanci ya samu kudi to yanzu yake gani ga mai kyau ga mara kyau ga kaza yanzu zai iya zaben sifar da yake so to shine zai shiga wancan gidan to wannan kuma shi a mutunta ta ai dole a mutunta ta eh dole a mutunta ta gurgudan abin nan hakkin ta ko eh ah kar su dauka su yi ta yin abin da su yi eh ah kar su gaba da ma ƴaƴansu su goyi bayan ƙarya su goyi bayan komai waye sa waye zauna lafiya a'a sai an ji jiki yana dawowa kan gaskiya qala hadathani abi an jaddi abi ishaq an abi al ahwas an abdullah ibn mas'ud qala utiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jawami al kalim al khair yace an baiwa manzon allah sallallahu alaihi wasallam al khair mai tarin yawa a tattara a bashi jawami al kalim magana mai tsawo manzon allah ban kalma dai ta za ta bai ta yi daidai da wancan koko al khairai baki daya wa khawatimu aw qala fawatih alkhair mabudun alkhair fa allamana khutbat as-salati wa khutbat al-haja sai manzo Allah ya sanar da mu ya koyar da mu ya karantar da mu khutban sallah da khutbar khutbat al-haja khutbar daur aure khutbar suna khutbar sulhu khutbar kasuwanci khutbar za a kula kasuwanci baki daya khutbat as-salati yace khutbar da ake a cikin sallah التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين حكم الله يقول يا منا أتكي صلى أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله خطبة صلى صلى في صلاة وخطبة الحاجة
sannan kuma ya karantar da mu khutubar khutbatul haja in za a daura aure in za a yi da suna in za a kula kasuwanci in za a yi sulhu in an hadu za a tattauna wani abu ga abin da za a fada kuma sai ce innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم سألنا سيكتي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا إلى قوله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد سيكتشي أما بعد باين حكا نا أورا مسلا وجي أكبسا صداكي كذا غاشي جماعة سوشينا sa'an nace wannan kutuba ta daura aure ba wajiba bace saboda wani ya manzo Allah yayi wannan kutuba wani ya zo ce zawwashuka iyaha ba tare da yayi wannan abin ba ya same daura aure ba haushi yana da kara ba zai ci zai daura aure yar sa akwai malamin sa kuwar sa ko menene shi ce na uwar sa zai bayar uwar sa kuma ga malamin sa ko ga malamin gwa ko ga liman gwa malam ko liman na wakilta ka daura aure yata shikenan ai duka an gama an zo an taru sai aka ganka ka leko da gemun ka ko da menene da menene sai aka ce akramaka Allah daura mana aure sai kai yaya sai kace wane ne ke daura aure a nan wane ne limamin in duk suka sarrafa suka mika maka wuya shikenan نستعين بالله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد باين حكا أبسا وكلت دواني بارنا أو كلت أو رمى إرس مواني نا أو رمى صدا إتا أكل صداكي كذا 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 أو رياكو بيبا ياي in kuma ka kara ayo guda uku guda ɗaya ka kara guda biyu ka kara guda uku ka kara duk aure yayi in ma ba karanta komai ba ce to na auren masa da ita aure yayi ko bai ba yayi yasa kada ka ji tsoron Allah kada ka ji tsoron kowa ka ji tsoron Allah kada ka ji tsoron kowa kada ka ji abin nan shakka kada ka rikice duk sa'an da aka dage mu ana kyautin sa tukare ka ko to ka biya ba ka biya harajin wannan gemu da kabari akan abin da kinka eh zama shikenan an zo dama abubuwan da ba a saba yi ba kullu sune suke da wahala don an ce kai limancin azhar asiri rusai a asirci ake karatu raka a hudu sai kai ka sallame Allah asar haka asiri rusai ba haka bane ba to to amma in aka ce shikenan an taru an kawo ina ne ba ku man to ga shi ai mana sallar janaza shekana shekaci bismillah yake na jama'a dai da saurare kana fitar da tsoron shedan sai gudu amma kana shakka sai zo ya saka maka wahalhalu ya wahala kai abinda ka haddace ma sai ka manta abinda ka sani sai ka manta shikenan sai ka zo Allah in zaka yi Allahu kuma kai da Allahu akbar don shi kai gudu a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahu akbar shikenan sai ka karanta Fatiha Allahu akbar Fatiha da sura kuma sura Fatiha da sura Allahu akbar kai salatin annabi Allahu akbar kai masa addu'a kai ta addu'a kai ta addu'a kai ta addu'a kai masa addu'a Allahu akbar ka tsaya kai addu'a assalamu alaikum ka sallama shikenan sallar ijaza sallar gawa duk inda aka yi sallah sallah ta yi ba haka bane ba to in kauye ne ko kaje shikenan sallar juma'a liman bai zo ba ya makara sai aka ganka ka ce ka tashi kai hutuba ya za ka yi eh
khutbar juma'a an dora shi kenan sai ka hau duk sa da kaje a'udhu billahi wa billahi nasta'in sai ka hau kai sallama ai kiran ka zauna ai kiran sallah sai ka tashi innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'in kaza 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 ba kai ba ayyuhan nas i aku taron jama'a sura gajeruwa a cikin alqur'an suratun qasiratun fil qur'an walakinaha kathiratul ma'ana ala wa hiya suratul asr yaqulu allah subhanahu wa ta'ala sai ka daga buryanka ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal asr ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا كجويا دا كجويا دا كاي كاي مس برازنا دول بابا با wanda kuma zai jira ya kika kan ya san ba za ka ya san ka iya ya san ka iya to sai ka zai ka zauna ba za ka iya tafci gaba da larabci ba in masallacin da ake fassara ne sai ka zauna sannan sai ka tashi sai ka kawo Allah madaukakin sarki shi ya halicci halittarsa ya kuma yi rantsuwa cewa dan adam din nan da kake gani ba Hausa ba ba a nono ba a mamakan sha ta ba a mamakan sha Hausa ba ka je ka koya ba to me kuma zai dame ka eh Allah madaukakin sarki sai ka rinka yi shikenan minti 10-15 kai ka gama sai a je a yi sallah shikenan an gama amma da ka ji tsoro gaban ka ya fadi surci dan dama shi dan shi jefa maka wannan tsoro ya samu abin da yake to sai zo rikita ma lissafi inna a'tainaka al-kawsar wal 'asr qul huwa Allah akwai wanda bai haddace su ba sai kai kutubar juma'a dai shikenan sallar gaba ba za ka ji tsoro ba kutubar juma'a ba za ka ji tsoro ba dauran aure ba za ka ji tsoro ba to me kuma zai baka tsoro yanzu bab to shikenan ka biya harajin gemun da ka bari ka biya harajin gajeren wando ka biya harajin kusa kanka da kake cikin ahlus sunna ka biya harajin komai da komai ke eh ba ba komai wannan duk abubuwan rashin sabo ne ba a yi ne kullum ba kowane lokaci ake ba to yau za a yi sai ka fara rikicewa ma tukunna sallan gawa kabbara hudu ce ko uku ko biyar to tun daga nan ka rikice kenan gashi kullum ana yi kana yi to amma lokacin da liman ke yi kana bi baya ba lalle ne ka yi lissafin kabbara nawa bace ba eh sai ka rike waɗannan abubuwan su zama su ne abin nan ɗinka da'iman suna tare da kai sallar gawa ne sallar janaza kenan kutubar juma'a daura aure ne sulhu ne ko menene an ga abin da zaka faɗi innal hamdalillahi nahmadu kana gama shi kenan قال حدثنا بكر بن خلف أبو بشير قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا داود ابن أبي هند قال حدثني عمرو بن ابن سعيد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتمنظر الله صلى الله عليه وسلم يا فدا أتكين خطبة الحاجة الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد باين حكا تسيك كاو أبن زائي دور أولي زائي سلوه ني تسوه الشزاء كل منين دبيت قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن يحيى ومحمد بن خلف الأسقلاني قالوا حدثنا عبيد الله بن موسى عن الأوزاعي عن قراء عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد بالحمد أقدأ wannan hadisin dhaifi ne yace duk abin da yake da muhimmanci in za a yi ba ya kutubar haja ba ma'ana an yanke albarkarsa babu ilanin nikahi babu zai zo na sanar da aure daura aure
in za a daura aure ba za a wala tuwa iruhun na sirra ba na sai a sanar unguwa a sani jama'a a sani makota a sani eh قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي والخليل بن عمرو قال حدثنا عيسى بن يونس عن خالد بن الياس عن ربيعة بن ابي عبد الرحمن عن القاسم عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان عائشة الله يكرمها تاتشي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي اعلنوا هذا النكاح وسند جوانا اورين اسنر هو اسني مقوتا سني za a daura auren wani da wacce ko wacce da wani ne wacce za ta yi aure wacce ta samu miji wacce shikenan sai a zo a daura aure mutane a kawo shedu da jama'a su sheda wadribu alaihi bil ghirbali wannan a'linu hadha nikah hadisi ne hasan ya inganta amma wadribu alaihi bil ghirbal wannan da'ifi ne bai inganta ba al ghirbal shine me kenan addu قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم عن ابي بلج عن محمد بن حاتب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فصل ما بين الحلال والحرام الدف والصوت في النكاح حديث حسن يجي بمبنجي سكانن حلال ده حرام شيني مي الدف والصوت في النكاح a sanar da cewa ana daura aure kaza za a daura auren wani mutane unguwa su sani sa'an nan abin nan addufu shine me bandiri babul ghina'i waddufu babin da ya zuna wajen aure dole sai an samu waɗansu abubuwa na nishaɗi a yi ba za a bar abin haka kamar gidan makoki ba akwai bambanci tsakanin gidan da aka yi mutuwa da gidan da ake daura aure ko ba bambanci me ya bambanci nan ana murna da dariya ana nishaɗi ko a kawo abinci a ci can kuma fa ana cikin wani hali na rashin jin daɗi قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حماد بن سلمة عن أبي الحسين من شغل يأكي وجن متوا رباي وجن دورا ai abinci da za a ba mutane ya halatta ko bai halatta ba an abin husaini ismu khalidu al-madani qala kunna bil madinati yawma ashura mun kasance a madina ranar ashura والجواري يضربن بالدوف اما تان kuma suna buga albandiri ko ganga ko bandiri suna bugawa ba inin na shakiyanci na shirya na disco na menene a wayannan wanda shari'a ta bada izini ai waye ta gannaina suna waka wakar da shari'a ta yadda ai fadakhalna ala rubai binti muawwiz sai muka shiga wajen wannan baiwar Allah rubai binti muawwiz فذكرنا ذلك لها sai muka ce ga abin da yake faruwa fa qalat sai tace dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sabihata ursi wa indi jariyatani yataghannayani wa tandubani abai yace tace ranan daura aure na safiyan da aka daura min aure manzo Allah ya shigo min ke samu ƴan mata masu waka suna waka suna kiran kakannina da iyayena suna ambaton abubuwan da suka yi na shaja'a allazina kutilu fi badri wanda aka kashe ranan badr wata kulani fi ma ta kulani wayannan ƴan mata guda biyu suna fadar cewa
وفينا نبي يعلم ما في غد cikin waka suna tafe ce wafina nabiyun ya'lam ma fi gadi faqala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma hadha fala taqulu ma ya'lamu ma fi gadin illa Allah amma wannan magana da kalmar da kuka fada kar ku fade ta ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah sallallahu alaihi wasallam ai manzo Allah duk halin da yake cikin abu ya shafi aqida yanzu sai ba sani ba sabo ko ba karantawa ko eh eh me ta bambanci tsakanin halal da haram duk sa'an da mutum yaje zai yi kwartanci ko zai nemi mata ko zai yi shakiyanci ko zai me yake nema eh eh a'a me yake nema wajen matan jima'i wanda yazo kuma yana neman eh aura me yake nema gare ta jima'i amma duk sa'an da kazo gida ka ce ai wane saurar samari unguwan ku wani mar yazo yana leken gidanka sai inda karfin kai kare ku amma kana zaune wani zai zo ya kwakwasa kofa na zo ku bani yar ku na aura shi ma sai a bishi da duka sai a yi ne sai a kawo masa ruwan sanyi da ilimin shigo shigo biyu duk abin su ke nema abin da wancan ke nema shi wannan ke nema bambanci wannan halal wannan haram ba haka bane ba قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت دخل علي أبو بكر تجي أبو بكر يا شبو من قبل ما هي في التكينة وعندي جاريتان من جوار الأنصار نادى وإنس أما تابنا بما سيرين وكا سيكون متى الأنصار تغنياني بما تقاولت به الأنصار في يوم بعاث سنة فدر أبوب ود الأنصار وسكفدا رانم بعاث رانم بعاث لو كشن دعك إياك لو كشن جاهلية كنا قالت ستتي وليست بمغنيتين بس إيا ما واك با ما با قررهما دي أتكن واكا ما فقال أبو بكر شيء أبو بكر يتي أبي مزمور الشيطان في بيت النبي صلى الله عليه وسلم gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke me kuke busa sarewa kuke menene bambaro kuke wasanni haka wazalika fi yawm eid al-fitr rannan kuma ranar karamar sallah ce sayyidina bakar ya tsawata kenan fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya ababakr sai manzon Allah ce ya ababakr inna li kulli qaumin eid wa hadha eiduna da Allah a sassauta duk kowa suna da ranar da ake sararawa yau ranar sararawa ne bar su sarara ba takura kar a takura musu ba haka bane ba wa'annan abubuwa duk sun halatta a yi su kenan daidai da yadda shari'a ta kayyade qala haddathana hisham ibn ammar qala haddathana isa ibn yunus qala haddathana auf an sumamah ibn abdullah عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر ببعض المدينة فإذا هو بجوار يضربنا بدفهن ويتغنينا ويقولنا ما شاء الله نتفع سيقا وسيما تقول ربي سنة بقى دفتي سنة واقع سنة تيوى نهل جوار من بني نجار يا حبذا محمد من جاري suka ce nahalu jawarin min bani najjar mu ɗan mata ne mawaka daga bani najjar bani najjar cikin manya-manyan kabilun madina ne ya habbaza madalla ya soyu muhammadun min jari inam abin so ne a ce muhammadu ya zama makocinmu fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu ya'lamu inni la uhibbukunna Allah ya sani ni ina son ku mutanen Madina sallallahu alaihi wa sallam
قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا جعفر بن عون قال أنبأنا الأجلح عن أبي الزبير عن ابن عباس قال أنكحت عائشة ذات قرابة لها من الأنصار أنا عائشة أوردها وتتكيل لنجتك هذا إتتكيل لنساراوة فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سيمن ذو الله ذو سيجي أهديتم الفتاة كم كيت كرسمي كم كيتا قالوا نعم سيسكتي قال أرسلتم معها من يغني كم أيك مأماتا مواكاتا ردا إتسجيو سيمتا واكا نجن ذاتي قالت لا سينان عائشة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيمن ذو الله إن الأنصار قوم فيهم غزل أي الأنصار ومتاني ندسكي سن غزل أنا واكي أنا فقر أبوه ومسدادي فلو بعثتم معها من يقول داكم أيكا مسوء أن دزاس جيسف لا أتيناكم فحيانا وحياكم أتيناكم فحيانا وحياكم هذا الحديث سنده ضعيف معنى إنسو دي أبوه ندزاك duk inda akai aure tun daga farkon inda ake aure ba wajen aure waje ne na nishadi na murna na abubuwa ataynakum fahayyana wa hayyakum me ke cikin wannan ba komai a ciki abinda aka hana shine a rinka yin abubuwan da shari'a ba ta yarda da shi qala hadathana muhammad ibn yahya qala hadathana al-khiryabi عن سالمة بن أبي مالك التميمي عن ليث عن مجاهد قال كنت مع ابن عمر مجاهدتي ناقصا إن ترد عبد الله بن عمر فسمع صوت طبل فأدخل إصبعيه في أذنيه سيجمر ينقنق أنا بقى سيصاح الناس قد نسى ثم تنحى سيني سنتا يجاج كيسا حتى فعل ذلك ثلاث مرات سوءنا يحكى ثم قال تيجي هكذا فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وانن حديث صحيح ني اما بعد لفظ طبل زمار سريوا فو ايه mata ba su buga kalamu mata ba su buga kalamu sai shantu sai kwariya sai me sai kidan kwariya sai shantu kalangu maza ke eh a an su buga musu duffi ba eh babu ci mai kalangu ai babul fil muhannisina babin da yazo na mutane maza mata waɗanda dan Daudu kenan ko dan Daudu waɗanda suke shakiyanci shine muhannisina muhannis dan Daudu kenan suke buga me to me ce ce tambayar ka anan me ka sunan kalangu anan ana magana ne kan duffi to al'ada ka sai ka barta malakaje ka nemi ka dauki abin da shari'a ta ce akwai bambanci tsakanin duffi da kalangu ko babu akwai ko babu kai ake tambaya akwai bambanci tsakanin duf da kalangu ko babu eh to me bambanci tsakanin su bugawan ma ya ake yi to kalangu fa eh da gula karamu a kalangu ana yi ne ana yadda ake yi karan su ma daban wannan ana bugawa ne a cikin sallah aka ce in kaga limai ya kula tasbih ta kai Allahu akbar kai ma ta tasbih subhanallahi limai ya sakana mata ne fa at-tasbih at-tasbih ne tasbih abinda aka sani tasbih shine haka
wai hakan yana da zaki mace sai ta kai. Akwai bambanci tsakanin ƙara. Ba kaman da suna yin haka bane ba. Shi yasa in za su buga dufi ba magaba wata magana, amma kalangu yana bukatar kuma bayani ko? Kala, eh? Ashantu? Da buga kwa da kiran kwarya? A'a, kiran kwarya daban da dufi. Ba haka bane ba? Kiran kwarya daban da dufi. Ai nashadi in aka baka nashadi kai sai kai daidai da yadda shari'a ta kayyade maka ba yadda kake so ba ba haka bane ba ala hadathana abubakar ibn abi shayba ala hadathana waqi'un an hisham ibn urwa an abihi an zainaba binti ummi salama an ummi salamata anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha ummu salama matan manzo allah sallallahu alaihi wasallam tana da sai manzo allah ya shigo فسمي مخنثا وهو يقول لعبد الله بن ابي اميه منذ الله na shigowa shi ga wannan daudu a cikin gida yana fadar cewa in yaftahi allah alfaif qadar dallaltuka lamra'atin tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi samani kai in allah ya mana budi gobe a faif zan nuna maka wata mace tana gabatuwa da hudu ta tafi da takwas وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اخرجوه من بيوتكم اي ايرو انن با بار سكي غدا اكوريش تقبلوا معنا ماشي سودا مالار با سو يبون ماشي ماشي تكوشي شيني يبو تو واتي تكوشي تانا تان تغباتو تيبنتا واينن ابوبو غورا يدكي ابن نان سي غان سو غدا حدو كانا غانن علامن سو ان تانا تهوا زا غان سو غدا حدو ني amma ta ba da baya za ta tafi sai ga su zama kamar takwas na gaba da na baya shine abin da yake ba zan nuna maka wata mata in tana tahuwa da hudu take tahuwa za ta tafi sai ta takwas mana yana siffata siffar mace kenan sai manzo Allah ce wa'annan karku bar su gida ku kore shi kar ya koma shiga cikin mata ala hadathana yaqub ibn humayd ibn kasim so suke yin haka ya faru shi yasa shari'a take cewa kar su yi amma dan mutane na son abu sai shari'a ta yi shiru in ya zama na mutane ai so suke yi to ina amfanin aiko manzo kenan ina amfanin saukar da alqur'ani kenan manzo ya zo da alqur'ani ne don ya hana ni da kai da ita da su duka al'adun da muka gada wanda ba su dace da shari'a ba sace a daina wannan ayi wannan ayi wannan haka shari'a take tafiya shari'a tana tafiya ne ba sani ba sabo menene daidai ga sayyidina abubakar ya gane ce haba ya za ku ga manzo Allah ce a ka kyale shi uradan rashati ne kuma ruska kyale shi dan Allah ba haka bane ba to amma kuma in aka yi abinda shari'a ta bada izini din aka tsallake aka yi abinda ba daidai ba kuma shi manzo Allah ya tsawa eh sai manzo Allah ce a ba haka ba manzo Allah abin da yake so shine me Allah ya so ya yarda da shi shine abin da manzo Allah yake manzo Allah ya ce Khalid ibn al-Walid je kaka yaki kafirai ya kar kafirai mugun aiki ne yace yana yaki yayyaki yayyaki da yazo zai kashe wani sai ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah mutum tun ya wuni yana ta kashe musulmai yana kashe mutane a zo a daga takobi za a sare shi ce ashhadu Allah ilaha illallah banda manzo Allah waye zai iya dauka wannan sai Khalid ya kashe shi sai aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kaza kaza Khalid yayi abin a zo a gani mutum ya wuni yana kashe kafirai ba dan a zo a gani ba amma da ya daga takobi wanda ya ce ashhadu Allah ilaha sai Khalid ya ce Khalidu yasu ya musu Allah ya faɗa ne da ya kwaci kansa ya ce kun tsaga zuciyarsa ne kun gani Khalidu me za ka faɗa gobe game da la ilaha illallah sa'annan sai manzo Allah ya ce Allahumma inni abraku ilaika mimma sana'a Khalidu Allah ba da yauna Khalidu yayi wannan wannan abin ba da yau na yau amma ya kashi kafirai yayi jihadi ne na tura shi
amma mutum ya faɗi kalma kuma ya je kashe shi ba da yawo na akai ba ba da ban yadda ba Khalidu ina zai sa kanshi zai sa ga kasa ne shiga koya zai yace sai ce ina ma da bi musulunta ba sai ranta mana bai shiga bi wannan halin ba dan cewa ko yaso aike Khalid jihadi da yake kafin ya shiga musulunci sai da ya gana wa musulmi abin da ya gana yazo ya shiga musulunci kuma yazo mai takobin Allah Saifullah al-Maslul ya wanke duk abin da yayi amma da ya kuskure dai manzo Allah bai yi goyi bayan shakan kuskure ba قال حدثنا يعقوب بن حميد ابن كاسب قال حدثنا عبد العزيز ابن ابي حازم عن سهيل عن ابيه عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن المراه تتشبه بالرجال والرجل يتشبه بالنساء وزو الله يا لعنتي متين دكي كوي ده مزا شيغان مزا يا لعنتي متين دكي كو شيغان مزا نميج كما دكي شيغان ماتا تشبه بالرجال والتشبه بالنساء يا زعف السراشي ينزو براء كما تحديثي تدري قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا خالد ابن الحارث قال حدثنا شعبة عن قتادة عن إكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المتشبهين من الرجال بالنساء ولعن المتشبهات بالنساء من النساء بالرجال وأن التشبه هي هذه كسنتيوا هي الزهال الناكيتي أتي نمج لكي كوي شغماتا كومة لكي سأتي كممي dan kunne da sarka da me kuma ba in kisu akwai wanda al'adar su maza ke kisu al'adar Bahaushe wani irin shafi-shafi amma namiji yayi shafe shafe don ya kara haske ya zama yayi koyi da mata kenan to akan maganan ya halatta mata su yi kenan al'adar ai kalma ce mai fadi sai kuma me da magana da karairaya da me mana abinda waɗanda aka san su da wannan sai mata sai namiji zo yayi ya shiga hurumin su abinda kuma aka san shi sai maza sai mace ta yi to in aka samu kuma musharaka wannan yana kamar shirt da trouser ba ka yi trouser ba dogon wani yana yi wani lokaci yana fi zafin ba matsalar hijabi da ba in ta sa wannan za ta yi kawai hijabi ta dora ya? Shet da trouser al'adar Bahaushe ne? A ko turawa maza da mata ke sa din akwai bambanci rigar da mace shetin da mace za ta sa inda ake dora maballin daban namiji daban
haka har wando wajen tufafi eh Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'alayk wa salli allahumma ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin wa alhamdulillahi rabbil 'alamin wa